Shugaba Tanja Mamadu an haife shi ne a shekara ta 1938 a Mainasarwa da ke cikin jihar Difa. Shi dai Tanja Mamadu babban hafsan sojoji ne na jami'an tsaron ƙasar Nijar, wanda a tsawon rayuwarsa ya rika makamai da dama na horar hula da kuma na jami'an tsaro. Ya kama makami na firefe da na jakadan Nijar a ƙasashen waje da mukamin ministan cikin gida. Ya kuma kasance shine jagora na farko na jam'iyyar siyasar MNSD Nasara daga ranar 5 ga watan Nuwamba na shekara ta 1991 har zuwa ranar 20 ga watan Disamba na shekara ta 1999 kafin a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa shugaban jamhuriyar Nijar daga ranar 22 ga watan Disamba na shekara ta 1999 har zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu na shekara ta 2010, inda aka hamɓarar da mulkinsa a sakamakon wani juyin mulki. Tanja Mamadu dai ya taka rawar gani sosai a cikin wajen nuna ƙwazo da ƙwarewa a cikin al'amuran soja. Haka zalika a cikin sha'anin siyasa na ƙasar nan, Tanja Mamadu ya kasance gwarzo babba, wanda a lokacin da yake jagorancin tawagar 'yan adawa ya nuna dattako, ɗiyauci da kishin ƙasa da kuma son a zamana lafiya da ganin cewa al'ummar Nijar ta samu walwala da kuma ayyuka daban-daban na cigaba. Tanja Mamadu shi ne wanda a matsayinsa na shugaba ya kirkiro da tsarin nan da ake kira program special na shugaban ƙasa, wato tsari na musamman na shugaban ƙasa wanda yake kula da bunƙasa al'amuran rayuwar mazamna karkara ta hanyar buɗa musu hanyoyin samun ayyuka na bunƙasa noma da kiwo da kuma basussukan da ake baiwa ɗiya mata da taimako iri-iri saboda su samu sana'o'in hannunsu da za su iya taimaka musu wajen bunƙasa ɗan abin da yake hannunsu saboda ɗaukar ɗawainiyarsu ta yau da kullum. Tanja Mamadu dai ya dukufa a tsawon mulkinsa wajen kokowa da ƙarancin abinci da kuma kokowa da talauci da ƙoƙarin tabbatar da cikakken 'yanci ga 'yan ƙasa a demokaradiyance da kuma ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya samu ya rayu cikin walwala da wadata. Shugaba Tanja Mamadu mutum ne mai ɗiyauci, mai dattako, mai darata mutane, mutum ne wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya kawar da matsalolin cin hanci da rashawa kwata-kwata daga Nijar. Mutum ne wanda ya kokowa domin ƙwato haƙoƙin Nijar, hasali ma ire-iren haƙoƙin da turawan yamma suka mallake Nijar da su. Hasali ma irin haƙoƙin da turawan yamma suka danne ma Nijar. Inda a cikin wannan kokowa ne shugaba Tanja Mamadu ya yi ƙoƙarin ganin cewa an ƙara tsokar arzikin da ake samu na uranium a Nijar. Haka zalika ya yi ƙoƙarin girka babban matatar mai a yankin jihar da Magaram, wacce a halin yanzu ƙasar Nijar ke alfahari da ita. Baba Tanja, kamar yadda illahirin al'ummar Nijar ke kiransa, ya koma ma Ubangijin shi ne a shekara ta 2020 bayan wata doguwar rashin lafiya da kuma tsufa. A halin da ake ciki dai yana kwance cikin rahamar Ubangiji a garinsu na Mainasarwa, inda a safiyar yau dinnan 'yan uwa da aminan arziki da dama sun yi tattaki a zuwa gidan nasa domin tuni da wannan rana tasa ta barin duniya da kuma yi masa addu'o'i saboda Allah maɗaukakin sarki ya gama rai da gafara, Allah ya sa